na zabi gyaran bohal ne saboda ni uwa ce. Na san ingancin ruwa, na san muhimmancin ruwa. Shi yasa na ga ba wanda yake wannan aiki din, nace to ni garin sa kaina dan in samu mana ruwa tsaftacecce mai inganci, ina gurin kuma za a gani mace ce, kamar baran sa hankali ba mai ina sa hankali. Duk wani gyara zan yi, zan ga ruwan ba datti, ba wani cututtuka, ba wani damuwa a tattare da ruwan. Shi yasa na sa kaina nace to ni ma garin nayi haka dan a samu karuwa. Na ga kaman aikin ne, kaman zan iya, mafiya ana iya cewa abinda namiji zai yi mace za ta yi. Shi nace to ni ma bari in gwada fahimta na in shiga cikin wannan aiki din. Allah da ikonsa kuma da na shiga sai na samu nasara. Gashi dai gaskiya yanzu in dai bohal irin wannan ne, gaskiya alhamdulillah ba wanda ba zan iya yin sa ba. Daga zuba kaya sababbi, tona sabo, tsoho a kwashe a zuba sababbin kaya, in wanda ya ɓaci a kwashe a cire abin da ya ɓaci daga ciki a gyara, duk dai alhamdulillah ba wanda ba na yi. Kuma gashi ta mana gyaran tuƙa-tuƙa, tana mana aikin tuƙa-tuƙa, in ya ɓaci za ta zo ta gyara mana a bisa mu samu ruwan ma mu amfana da shi. Saboda idan ba ruwa gaskiya ba rayuwa, zan iya cewa ya kai kaman so biyar haka, in ya ɓaci za ta zo ta gyara mana, muna kiranta mu zo ta gyara mana famfo din, in ya ɓaci tana zuwa ta gyara. Sannan kuma mata ƴan uwana za su yi koyi da ni, su ma ba mamaki za su iya sa kansu su yi irin wannan aiki ba, ko da ba na nan, don abu da yawa, akwai mutuwa, akwai tafiya, abu da yawa hakan nan.